to amma kuma a ciki problem din garin nan gabaki daya kin san cewa akwai bakin zaren nan ina nan shi ma ya fara dagowa bikin nan da na gaya miki na gayyace na yata ya tsana da bai samu damar zuwa ba wannan mutum mai kira yahudawa ya riga ya saki a gaba ya hana ki katsi duk to da muka je wannan bakin zaren na cikin garin nan wanda yake tsawo da ke garina ya sa na ce zuba mu zuwa gaya miki dole na san cewa ki zaki lissafin farin zare to amma ki bari farin zare ni zan ji miki da shi tana nufin cewa ni ya saka na saboda ina da kuɗi a kaina ina da aure idan haka ne sa ya sana kaso zan kaso auren da kuɗin waje mu yi barikin tare mu ji daɗin shuka masa abubuwan da yakwa yanzu kika faɗa abin da naji zuciya ta ta min keke wannan gaban nake so a so wannan gabar nake so a so yanzu kika yi mun goyo hajiya ta ni yasa da man nake son ki saboda idan kika tayi kika mun goyo irin wanda ake yi wa masa to yanzu zan ce yi min daidai kawai idan Allah ya zo ki hura masa wuta duk yadda za a yi duk ma yadda za a yi mu wallahi ba sai mun je gurin wanda zai zana kasa ko da kiran ba ma wannan harkar mu ai mun alƙarin mu addinin mu ya hana da hana zaman lafiya da kwanciyar hankali da kirkiro masa bala'i da au da tashin hankali zan yi a gidana har sai ya rubuta takardar sai a cikin me ai so ne ai na ma yake wane ne shi irin dage-dagen kayan miyan nan zai zo itar da ke kina jajjagawa wanda za ki masa jollof rice na rashin mutunci ya ci mai. Allah hauda masa mai